Dan film za ku je kalla a wannan satin na farko shine Oga. Idan kana son film din da za a rikirkita ka saboda rigima da masifa da bala'i da kata'i ka je kalli Oga. Wannan jarumin tsabar masifar sa iya oji ake kiransa saboda me jarumin nan ya kasance shege ne, ya boye kansa ne sai bayan irin shekara 10 wata adawa ta shiga tsakanin shi da wani ya bayyana kansa. Gaskiya film din nan duk wanda ya kalle zai kayatar da shi. Film din ya masifa kyau. Sai kuma Garaje, wannan Garajen soja ne wanda ya kasance irin an sallame sa daga aiki sai ya zo gida yana rayuwa ya manta da komai, sai wata yarinya ta shigo rayuwa sai yana tunanin ya tsinci soyayya. Daga nan ashe yarinya tana dauke da bala'in da yafi wanda ma ya rayuwar soja. Kai ana tashin hankali a film din nan, shi ma ya kamata ku je ku kalla. Sai kuma Tunzirarre, idan kana neman film na fatalwa, in ka kalli wani film wai Conjuring da wasu menene na fatalwanka, to ka je ka kalli wannan Tunzirarren, zaka bada labari. Sai kuma Gogagge, wannan Gogaggen in dai gogewa ce a bangaren bincike, to ka kalli Gogagge kawai an tashi 12 fails. Kai idan kana so ka samu darasin rayuwa, to ka kalli 12 fails, wanda mutum ne wai kasance jajirtacce kuma baya karya, sannan kuma maganar da mutane za su faɗa a kansa bata dame sa ba. Film din nan shi ma yayi kyau sosai, in dai ku kalle sa gaskiya zai baku wani darasi a rayuwa wanda ba kowa ne ma ya san shi a fim ba. Gaskiya shi yasa mai gida Sultan ma ya ce zai kawo shi a wannan satin, ya kawo sa kuma gaskiya muna godiya. Sai kuma Bagi Fo mai kiliya, kuma gashi nan an saka mana shi, ku je ku kalle. Sai kuma Abokan Gaba, wannan Abokan Gaban irin fim ne wanda ya kasance Resident Evil, wanda ya fi kowanne kyau a cikin su, kuma shi ma gaskiya samu tsaftatacciyar fassara ya kyau sosai, a je a kalle. Sai kuma Ba Gudu, gaskiya wannan Ba Gudun shi ma yayi kyau sosai, ana ta'addanci ana kashe-kashe. Akwai wata mata shagiya ce ita ma ta samu wani shi ma jajirtacce wanda yake taya ta aiki. Fim din nan shi ma ya haɗa aje a kalle sa. Sai kuma Masinta, wannan Masinta din shi ma ya haɗu, shi ma aje a kalle sa. Ba Time, yawa. Sai kuma Ukuba, kai Ukuban nan fim din Zarok ne, in zan baka shawara ka je ka kalli Ukuba. An tashi Ukuban nan ana tashin hankali, ana ta'addanci a